Monee, kasuwancin zamani. Ga masu POS muke ta kira. POS ga katina na ATM kuɗi nake bukata yanzu. Wayyo yayi decline kuma gashi ne an cire a cikin account dina. Haba dan uwa, ga POS din Monee me ya kawo kana? Shakka babu, kuɗi su ne ginshikin saye da sayarwa, domin da su ne ake gudanar da mu'amalar yau da kullum. A don haka muke gabatar muku da ingantacciyar manhajar POS na Monee. Monee POS ne na zamani wanda babu irinsa a faɗin Nigeria. Albishirinku kana Wandabo da sauran jihohin arewacin Nigeria. Monee a yanzu haka ya shigo jihar Kano da sauran jihohin arewacin Nigeria. Kar ka sake ka bada katinka domin akwai matsala. A yanzu duk wani POS da yake bada kuɗi ko katinka ya makale ko kuɗinka ba zai fito ba. Banda namun POS in ka gan shi. Monee shine kamfanin POS ɗaya tal da ba a samun matsalar network, ma'ana sabis ɗinsa baya ɗaukewa. Monee namu ya fi kowanne sauƙin caji. Wato muna caji naira 5 a duk 1000. Ga mai 20,000 kuma ai cajin sa naira 98 kacal. Kun ga sabis mai kyau kuma ga saukin caji. Monee za ku iya biyan kuɗin makaranta da kuɗin wutar lantarki da dai sauransu. Ina masu son su zama business manager na Monee POS? To ku zo kofa a buɗe take. Monee POS muna Suite 24 H&H Plaza. Muna kallon asibitin yara na Zoo Road a kanan Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a nambobin waya kamar haka: 090 44683168 ko 09035248066 ko 08039498802. Monee POS kasuwancin zamani sai da manhajar POS na zamani. Monee helping you grow. Monee, kasuwancin zamani. Ga masu POS